kai zo nan ban sadaka don kutuma guzo man ka baka bada ba zan ba ba da saka ba da saka ba saka don kutuma guzo ban ka fiya sallama wa ki wa sallama sai mun haka abokina balarabe ne kai musulmi ne kai ko arni musulmi ne sallah kaje kai ko ne wallahi ne wallahi kaje kai don kutuma guzo ban ka ban sadaka ba za ka bada ba ban sadaka dan Allah ya haƙuri ba za ka bada ba ba sadaka malakan ka don kutuma ubanka ba ka mala ba mala ba sadaka ba ka bani ba